على منى دوا. كيف أمرك بجسو صلوا على النبي الكريم، اللهم صل على سيدنا محمد قدره ومقداره. بسم الله. بسم الله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أيو الله زي غرامنا ووتا مشركي لكافري لا موتا أكتي سفا ووايني سوسي ميسا بكتي هكا متون الله كرماشي ولا كرم بني إسرائيل ولا كرم بني آدم. Allah ya ce mutum Musa da mun karrama shi ababan da yake Allah ya baka ka ci ka sha asi duka saboda mutum Allah ya yi kaifi karfin shi dabbobi saboda mutum Allah ya halice su wannan ga ababan da Allah ya ba don ka girbe ka amfani da shi dabbobi da yake Allah ya ce ka yanka ka amfani shi wannan ga ababa su mushrikai suke yankawa ko suke bari ko suke ajewa ga idace ko dusi ko zinariya ko zurfa ko su ta wata wanda wata ne babba anan suna so su kwarai su aje dusi itace wani yana so so shi kwarai Allah ka manta firisun Allah ko fiye da Allah yadda Allah ke so bayin Allah ya Allah ya ce yoyin mutum muna karar mutum muna kwallon mutum ne Allah ya ce zama mun ga da wani ake ba da bai halfi Allah ya ce aljannu suna tare da mu damu da hauni in ba haka ba babu shakka da Allah ka shiga da mu ta haka akwai mu akibai in ba su kiyaye mu ba da malaiku da aljannu su halakar da mu mutum kurum shi ne wanda yake malaika na yawan aiki bayan Allah na yawan aiki abu da haka nan ba su gane ba suna bautan dusi itace ko wani haka shi ne nan kuma Allah na gwada wutan su ne kwarai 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 akwai ne kaya wani bawan Allah ne wannan bawan Allah sosai ya kai matuƙa su kwanta cikin bin Allah yana tunani cikin ayan Allah da Allah ya tura ka karramuna bani adama Allah ya ce mutum mun karrama shi kwarai kan dukkan halitta don tunani shi ya kai mutum kololon fahimta wanda bawan Allah wata rana ya je bakin rafi zai wanka kazi mutane da ana zuwa nisa ne saboda tsirai shi da ya ji ya tuba kaya ya zuba ya tuba rigunan zuga shi da bakin rafi shi ga rafi na rafi na bazu zaya yana kufa ya sai na kallo kawai shi garin ban kwaɗo ya fita ciki bai taɓa gani irin shi ba
kwazo ya kai mun zirin mutum wanga ba wani ah kuce ko iko ne Allah zai gona mini kwarin na tafiya a cikin ruwa sai sa rigar min kwadon na za shi je ruga ba can shi kwar babban kunama kuma bai ci bugadin shi ba shi yawa bayan kwadon yace iko Allah abin da yake jabu shi dura shi Allah Allah ke so gona mishi kuma Allah kar mutum ba ni lokaci kai ba Allah kar mutum a gane ko mai halaka ma shi kyale kan lokaci bai kai ba mutum wanga bawo Allah yana bin wannan kwado kawai shi je ko can babban wani tashiya mai iska mai dashi kawai bawo Allah ya sha giya ya kwanta yana kwana bai suka bin niki ba kwadon da kunama sai a can wani kefi yana kallon ga shi hankalin shi ba shi kudi kunaman ga dai kashe bawo Allah ne ashe ba kana bane zuwa can shi ga ruwa ta halakar da shi wanda ya sha giyan ga wannan kula insha Allah ba shi kai tuma shi fa Allah kan bayan ku macijin yana zagan ya ga macijin ya hayi har macijin ba shi macijin ba shi je mutu ba ya mutu shi ko ba gidurwa wa da wani ke shi kashin da ko shi ce lalle mutu Allah karrama shi kuma da shi daga nan ba wani ya tuba zuwa ga Allah wannan kalmashin da Allah ke mutu Allah ya gura muna mutu Allah karrama in dai ba wani halitta ba azan fudu da wuya a gane ko shin Allah ko boto Allah ko boto boto shirkai mutum da Allah karrama shi haka Allah ke gadin ku abinda Allah ba ku ci ku amfani da shi ga hatsi da wani duka sai ku zo ku sa hatsi gindin turu don tu kuma ga dari sai dari sai dari sai gindin ka ba ko ni ka bina nashi ban da aka je gida kuna boto ga ruwa su itace hatsi kuna zuwa musu shi Allah shi wawaye ne kuna son shi kwarai ku manta da Allah Allah ne ya halice ku sha Allah ku wannan wannan amin Allah ce Allah ya ce na ga cikin mutane shashin mutane ba kowa ba cikin su mai yanke hizo an dada wanda ke rukun kishiyoyi gumakai wa bayan Allah a gane ko kana ba Allah kishiya Allah bai rabin kace dutsi itace ko wani haka shine Allah ka inji Allah kai wawa ne sosai banda Allah na kiyaye ka an ku wasilin ka ma ga Allah ka rima komai mai Allah ce yuhibbunahum suna son wannan goma kai ma su an kalle kai goma su ba su an kalle kai da soyayya ka hubbillahi kamar son Allah a'a suna son goma ka kamar da Allah ke so sabo annabi Muhammad kamar Allah ke so bayin Allah su Allah bai son zai Allah na so gashi da kai can ma na kici muna ayyul mulul anna fani iraka minna law arannaka aljanna kullu fi qurina shi yakon da bi jire gaban su Allah ka huli munafiki bin Allah Allah ne bai so ka ba da Allah na so ka da ka bi Allah duka dukan ka haka Allah ne bai so wannan bishara duka su bai Allah ba kai da Allah ke so bayin Allah suke so kuma ka haka ne shi da Allah ce ne amma mu'minai suka san girman Allah garajin Allah so mafi tsananin soyayya lillahi ga Allah so wani Allah wa wani wani kuma ka suna so Allah kwarai Allah ka ba su yin Allah in ka samu Allah na sonka ya komi ya kyau me yasa domin su mu'minai ba su bauɗewa ga Allah ko ta kaka don mu shirkai in abu ya kyau shi ce a gunki ya kyara abu ya sake kuma ce manta da Allah to mu ne ba haka bane eh a ya san Allah ne muna son Allah kwarai Allah karɓi imani ya Allah ya ce kuma shi ne Allah ke bayani da annabi Muhammad kamar yana ba shi hankuri ne mu wani ba mu hankuri mu mu'minai Allah ce za ka ga ka ne Muhammad da ga wa wanda ke zuwa zuwa ci kawo su ne ko kuma kai guwa kai yayin gije nan za ga mi yanda suka azaba naftar rai ce da ga wani mai girma kwarai Allah ba ga da annabi Muhammad ne mu Allah ya gaya mana da za ka ga don zuwa mala'iku zuwa wani yawa da shirin sa da makomansa a gane ko da ga ba ma shi kwarai ina so guje shi bai yau guje shi kuma ka ga bayan Allah Allah ya kula hankalin mu ne a gane ko shirka zalunci kenan aka ce ba zalimi ko wa ko ya kare inna shirka zulmul azim shirka iri uku ne akwai shirka wanda yake aljali wanda yake fili ce yau ranga gumaka itacuna
wani haka a magaduka wani mushriki ne Allah ya kiyaye mu akwai shirki wanda ya khafi wani boye shine riya mutum ya aiki don a gani to Allah ya kiyaye mu wannan babu kuma ba wanda ya san mai riya ko shi Allah ba wanda sai mai riya shi Allah mutum ya zo ya san filin ga duka ila ka duka da karfi ba ka sai riya ne kuka siji ne zuci shi Allah ki duba amma kai shi daga shi riya shi daga Allah shi shi ka haka wa maulan kakkyawan zato shi ake bukata kowa an sami bawan Allah ina karatu suratul kafi ko suratul zaha a cikin daki ina yi sannu sau da kyau da wani abokin shi sai da mu sai da ke da karfi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah duk ya je iya ana nan shi walge daga malaika ya nuna mai karatu karfi yake duka amma ga wasu ayoyi an share kai ya kai bawo Allah lafiya ce ba lafiya ba ba lafiya ba kai ka sha rabinka kana karatu bil ikhlasi da kyau amma da yake abun ya sallamo kana so ya kafi ya yafi kana so ya kafi shi yawa ce kai da kyau to kafi shi kana so ya sallame shi ga biya ka dishi ba wani Allah ba riya ke ne Allah kiyaye mu kaga bayan Allah riya amma ba wanda ya sani ba Allah shi Allah kawai mutum zo na alheri na babu fili kaga shi riya ne Allah shi zai riya akwai wanda yake mafi ɓuya a hafa kaga shi manzo Allah yake cewa tsafi shi ne mafi ɓuya relevantu ruwa kan falon dutse kiya shi ya tafi a kan dutse ba an gani kan shi ya sha ba gani ba balle kan dutse falon dutse kuma ka kaka shirka da shirka ban tsoro kwarai a zuciyar mun ga kokari mu wanke shi da alheri shi ne kai matuka cikin fahimta abin da Allah ke bukata mai Allah ya ce kuma ka gane ko da za su sai cewa karfi duka na Allah ne duk karfi duk wani da Allah ne ko da hali duka kowa karfi duka kowa na Allah ne ka dogara ga Allah a ga inda kana ka gaskiya ko da an fiye karfi to Allah zai taimake ka cewa ya Allah mai tsanin azaba ne da su sun haka nan duniya Allah mai tsanin azaba ne Allah shi ne mai iko da su karyace Allah a gane ko yau kai musu amfani za ka bayan Allah kula da Allah shi mafi alkhairi wani bayan Allah Ibrahim bin Adhama yana da wata rana shekwa wani bayan Allah Allah ya shiga zuciyar shi sai ba na zo wurinka ne sai ba lafiya ba lafiya yace ina sabon Allah sabon Allah ma wallahi ba san da ya bari ba ko yace ce ni zan baka magani ka ji ban baka magani ka duka duka sabon Allah sai ce wa hali sai ka ce Allah sai ni fa sai Allah wake baka abinci abin shashe shu a coco nan baka izini abinci na Allah ne kayan hatsi abin sha na Allah ne ka bar abin sha na Allah duka ka je duka sabon shi sai su shurun wuta ba zai yi ba ya da ka duka amfani da abin mutum ka duka sabon shi na biyu ce mishi kuma inda muke ga duniyar Allah ne ni na ba ka hanya karyar duniyar ka daban ka duka sabon Allah ba komi sai sai ya yi wuce abin zai ba ko to ya da ka duniyar Allah kana wala kana sabon shi yace ka gani gida na ko ina shin gaje ka saki ka gina gida gidanka daban inda ba wani kasa da wani kasa da wanda kai ba da Allah ba yace ba zai yi ba ko to ugu kenan yace ko bin ga maka idan kana nan zubani ya su za a shirin ka ka ce baka shirya ba yace ba zai yi ba sai na kuka wai ka bar kuka ka sha bincin Allah ka kiyaye duka Allah sabu gani me shi Allah ce kuma وقال الذين اتبعوا
Allah ya wanda bayani ne da wawaye ko kai mukafiri mai bibce ma Allah da shi da wanda yake bi duka ba su da karfi Allah Allah ce karfi dashi ne ko to yau ga ran gudu karfi Allah ya ce Allah ya ce ya ka tura ya kan nema ko ka ambata wa jama'anka yayin da wanda yake an bi su banjin kafure kenan ko gumaka ko wani haka suka nemi ku muta da wanda yake karara sun bi su ka gane ko sun ce a ku yi taka bai taka muran tashi a riƙiya ba kenan ka gane ko babba wanda ake bauta ma yana gudu wanda yake bauta ka gane wanda yake bautarsa wanda ke bautarsa kuma shi ma yana ta kai shi ma yana gudu sami Allah ce mai wacce kanta ta bako asuwa sabai wanda yake ya hada su nan wurin bautar gumaka Allah ya yanke shi ga wannan ban magana Allah ke muna sabai da yake hada su nan wurin bautar gumaka ko sabon Allah ko fasikanci ya yanke shi annab ke ce muna idza kana yawmul qiyamati takattat asbabu wa zabat ruhuha ila hudfillah ran ta shar kiyama sabai duka da yake hada ka da wani ko wani sabai ne Allah ya yanke shi ko zobi na zumunci ne na mene na fara ya yanki a gane ko zumunci so ya yanki face wanda yake na Allah wanda yake an rayu cikin addini aka bar cikin addini aka rasu cikin to dan ne sabbin su ya yanki wasu a ta har ta sar kiyama amma wanda yake so yi banza ya hada ko su abun Allah ko rubutun wani Allah to da an mutu ya yanki kenan har abada Allah kiyaye mu Allah ce wanda yake an bi su kuma su ma da su ce da dai muna ina iko komawa wanda suka bin nan yaran kenan ko da ce muna da mun koma duniya mu ma yau yadda ko ku mutu gare mu nan mu ma mu shi ba ru mu da ku ai bai yiwa kuwa wasu aka wani zari da ce su wanda yake sun bi sun bi gumaka wani gumaka a gane ko ran ta shi arziki sun ce da dai mun samu komawa a duniya a gane ko ko ma mu aiki kiri mu kubuta ga koman yin gaba kubuta ka bari mu mai Allah ya ce fin guri ai ba zai yiwu ba a gane ko ta manne kenan aka ce guri abinda bai yiwu kai kaunin shi ne guri an raja abinda ya faru ne aka ce tamanni abinda kake guri ya faru ba zai faru ba yadda ya wuce a yi dano kenan ko Allah ya ce Allah ya ce muna nuna da munafukai muna nuna da kafurai muna nuna da azzalumai menene a ayyukansu hasaratin da na sani kawai ne hasara ne gare su shi na faɗi ne suna hasara ne kullum gare su kamar da yau muke nuna maka azabansu su yi kubuta gabar yin uwansu a gane ko a ga tashi alkiyama sun ga aikin su fili a gane ko amma bai su amfani komai da na sani kenan kuma su wa ma bi kharijin ba bi wasu ta bane daga wuta da wanda ke bi a gane ko wawa ke da wanda ke bi kuma ya wutar da wasu kenan ku duka yau kun je wutar da Allah kuma ba a fita Allah kiyaye mu da ji a fita huta ba damuwa wanda su ba iru ba a wani wannan gaba ba can goki duka Allah ke anan kuma Allah na kiran mutane duk baki da balle muminai a gari Allah na kiran baki daya yana ce muna ya ku mutane tun farko har karshe mutum duk Allah ke kira wa an ke muminai kuwa da wannan kira Allah ce ya ku mutane baki daya
ku ci amma da ku ci halal wanda yake halali wa mai tsarki daga ban kasa ka gane ku abin da mai kasa da Allah ne ya halitta dewa akwai hatsi akwai dabbobi wanda Allah halitta mu da dabbobin ni'ima raƙumi shanu awakai duk jumakai ka ci inji Allah da wasu zuma da ruwa duka ci abin da ka girbe kuma duk Allah ce ka ci halali amma ka ci haramu kawai ka gane go ka ci halali amma mai tsarki ba wanda yake na haramu ba amma fa ka kubi tabarku da shedan hanyar shedan shedan ka ci ka zuba sabu Allah hanyar shedan ka kiyaye shi amma ka bi ka ci halali kar kuna sabu Allah kuma Allah kiyaye ku ci halali amma mai tsarki amma hanyar shedani duka Allah ce ku kiyaye domin shi shedani lakum makiyi ne gare ku bino bai da kiyaya kuwa ya ga bari ba da bai adama ka gane ko ya ji yanda Allah ya tsine ma Allah ya tsine mishi ya ce la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymani wa an shamaili wa la ju aksaru shakirina Allah ka tsine min ko ya ji ka mutane da zo tara musu Allah ila ga mai Allah da zo bayan su da tara ma hagu ba ka zo fi yawa zuwa zuwa gode ma Allah masu bautar Allah kenan ka gani shedan kenan kullum yana fama da kai yana fama da kai naka ne kullum kar ne mun tsari kar ne mun tsari kar ne mun tsari inma cewa ce shedani inma lasir me yake yi sheke horon ku bi su'i da sabon Allah da alfasha a gane ko duk ata bayani duka so fasha rabu guda ne a gane ko mugun aiki shedan shi ke horon ka da shi alfasha shi ke horon ka da shi insha Allah a gane to shi shedan shedan wani shedani shi ka haka wannan magana so zuciyanka ka kiyaye a gane ko wanda bari ta ba da hawa wa kafirada ji maluma wanda bai son zuciya ya fara cikin halaka shedan aiki ya rufa ya mu Allah rantsuwa ya zo ta dama mu ta bayan mu dama hauni yana gaya ma Allah baka san mutum ne mafi yawa su godin Allah kai bayan Allah kai dan ne mutanen Allah Allah ya samu cikin su wa anta qulu Allah na ce ku ce kuma ku fadi Allah na hana ku fadin ni abin ba ku sani ba abu sa Allah daga halmuta abin da Allah bai halmuta ku sai kun ga Allah Allah bai halmuta ku halmuta ku kamar ku karanta kan ku wasu hatsi dabbobi ku kai kuma gunki su bahira sai ba ha mu duka a gane ko dabba ai ba ba ra shi shi na ba Allah ya ra za ku na ba na ba Allah je kan duwa kai hatsi ya je ba Allah shi bai ci kun ga duka Allah ce kar ku ce ba Allah bin da Allah bai ci ba abin da Allah bai haramta ba ku ce Allah ya haramta abin da ya haramta ku ce Allah ya haramta a ba haramta ne ke ba ku ci Allah yake halalin mai tsaki a gane ko amma hanyar shedani ku kiyaye shedan yana horo kullum da sabon Allah da alfasha wani shari'a duka abin shari'a har ga kiyaye kawai fadi abin ku fadi ba ku sani ba a bisa Allah abin da Allah bai ce wuce Allah ya ce halalan kawurai kenan Allah ce ka tuna kawur ade Muhammad ko ka ambata ma jama'anka uzkur uzkur wannan Allah ka bace ba ne Muhammad ne abinda ba ka nan ba shi ba shi wa ka tuna kaman Qur'an da nan imama ka shirya ki wurin musufai ba du ba ce uzkur tuna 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 a gane ko abinda kai da shi ka mun abu kaza da kai fa ko ka ji uzkur ko a magana ka tuna ma jama'anka yayin da a gane ko an ka ce musu kafirai suka ce musu ku bi abinda Allah ya sabon tauhidi a gane ko
da halatta halatta dana da ababa aka ce mun suka ce wa sai su ce a bal sai dai sun ci daga wani sun ci ba su yi muna bira mu bi abinda muka samu iyayenmu alai a kansa daga baton gumaka ko haramta sawaye bai da ba ha'irai za ka ce musu kawurai ku bi fa maganar Allah ku yi tauhidi la ilaha illa Muhammadur Rasulullah abinda Allah halatta ku ci ba haramu ba ne abinda Allah halatta ku bari me suke cewa ya ce a'a mun samu iyayenmu suna baton gumakan gari la tara uzza ubul ala a gane ko muna kai shi abinda su muna kai shi a ga shi ne Allah zai ce musu me shin kun dunka bin abinda magabatin kwagata kafin ke kai shi ko da iyayenku nan ba su hankalta wani abu da karamar addini ba su a shirya zuwa gaskiya akwai haka nan wajen abu jihali domin manya-manyan shugabannin boton gumaka kowa da wani gida in zai sallame shi kowane sa na gida don fice ba gaba da sa'a wannan su abu za a kiyaye ne ya shirya wasu abu jihali fir'aunin zamanin annabi Muhammad kenan ya shirya je gidan gudungunki shi a kai mai gida zan fita fa za ni mai bukata kaza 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 ka an gaza mini ka ce mai geni shi kun ga tsawa ya ce ni yau zan kallama gwada maka kai shugaban ƙurashawa ne don kiyaye ka don ma kaza don ma kaza zai mai kirari ne ce mamaki ke wani aka yi gunki na mai magana don ko ga yi ka guwa gaba su magana ya ce aka yi mai gida wani abin na gani ka ba ni izinin kinkin kira yi wani zuwa gani to san kamar yau da gunki na magana ya ce na baka abu zai da yake ya gaba kuri shawa ku zo ku zo ku zo ga ubangiji na na mini magana suka ce haba haba wannan magana ce wallahi ka sa ka za da wallahi sun uzza ya ce kallon mi yana yi magana ya ce kira ku zo ku ji magana ya gaya mini ya je ga ya ce manyan manyan kawurai aka shi waka zai bude gunki sai ka mai gidan na zo mana shurum waka magana shurum na ji kunya fa shurum ba ka ce gari ce shi ba shuru sai duk ga ce ga ce sai sare guri ba ka da gaskiya amma wannan bai sai musulunta ba ka haka bayan Allah shirya wurin Allah yake yo Allah zai gura kuma wanda yake yadda wanda kake kira kana fama da shi amma bai ji shirya na Allah ne kai ka kawo wani hikaya jiya ko bai ba mamaki wanda yake Allah bai son shi ya dogara kan abu ga hujja duka Allah bai kauya har abada sai daga an kawo labarin jaki da Musa da zaki zaki shi ne sarki wanda yake na daji da Musa wazirin sare shi ga jaki kan zaki zaki dan babban zani Allah na zargi shi abu haru banza da shi she jake ne da Musa ka san dajin ga duka farare ne ya ce farare kuma baka lafiya ne farare ne duka gaddama ah to shabin she ba zaki ba zabin sa hauzi da ya kai shi wurin sarki a zamce shi ya karya suna zuwa suna zuwa da zaki kan zaga nisa ce lafiya ce ba lafiya ba ka ji abin da ga jake ce wai
ganyen garin ganyen daji ga duka wai farare ne farare kuma sai ce jahara sai zaki ce zaki zaki ce farare ne kane shi ah sai rudi sai ma sai lu bayan yakin sai sai zaki gaice shi yace kai kuwa dabbobin dabbobin da daji ga kowa san ganye kol kol ne to shi yace daga shi kare yace fari ne bai lafiya ne kama kabi shi kai ne kama mishi kabi shi lafiya ai haka dubar yi wanda Allah bai ba shi shirya ba kallon ga kowa kowa duka shi Allah bai shirya da shi shirya wurin Allah yake Allah shirya da mu ko kuma misali dai wannan annabawa Allah mu je karatu dai wa masalul ladina kafaru Allah dai misalin wanda ke sun kafure shi misalin kafure kenan da ana kiran zuwa shirya ba su imani kai misali wanda ke cire murya ne ga wanda bai jin komi dabba shi kowa ke kurun da kira shi kowa bai kana magana ba ka ji ka ba ka ji gaza shi bai ji kamar kullun ga rufi bai ji ka gane ko haka wanda yake kira kai bai shirya misali wanda kana kira wanda dabba ne can shi bai san abu bai san magana ba wannan kalin ka tsawata mishi ba kana kuwa kana magana ba ka yi kaza kai ne ma kare kai da dabban ai ci kaza mana bi kaza kai da dabban a ga shi a misali misalin su Allah zai gura maka misali mai suke Allah ya ce kura mai ne ka gane ko kura mai ne ko amma ga kunni ana ji tunda ba jin gaskiya zo kura mai ke ji malam tunda kana da kunni ba ka ji kisa ko an ga ma ka zo kuma kenan bai ba zai magana sai kowa ya magana tun da bai fara gaskiya bai da gaskiya bai da bai bai ne kenan Allah kiyaye mu makafai ne in ka kowa gani komi to ba ganin gaskiya kai ba kafo ne Allah kiyaye mu me yasa babban abin kenan hankali babu shi kaga amma ji da gani akwai hankali she ga she ga she ga mai kyau amma ba hankali mai kyau babu shakka kai kurmani bebe ne makafo ne don ba hankali Allah ba mu hankali Allah zai kira nashi kamar Allah ce ka mumini ya mai da kadan gidan shi kenan dai ga ma magana mai kyau mai dadi ka ci mai kyau ka sha mai kyau ka yi ado kwanta mai kyau ka ji mota mai kyau Allah ce halalin kare kare ba mun ba wanda haramta mumini ko ne muwafa ji wani aya ko da Allah so tare tare ya ruku a ciki ko ne ba mu wata rana ba mu maliki ina zaune makaranta ina karantarwa akwai bawan Allah kullum da zuwa ina zuwa da sauraron karatu da maliki amma inda ya zo zai da hali wanda ke na ragga bai sa riga mai kyau imamu na mai shi ya tausaya mishi ya ce nan ya shirya wasu kaya ɗaki nan shi kare karatu wanga bawan Allah na ba shi tufafi ta zuwa makaranta da shi ka zali bayan Allah ba su samu tukuri bayan gama shi ya gaje shi daki sai na kira tsakanin da kai ne ga wannan tufafi ka je gaisa sai ya kai mala ai ne mai kuɗi ne kai mai kuɗi ne ina da zabobi kaza ina da hatsi kaza a ya kai shi ya kamar talaka ya ce kare haka nan ya ce annin mu ya ce inna lillahi an yara asara ne mace ala abdihi Allah na son gurbin ne mai gaba wansa ka ci ka sa mai kyau shine imani shine Allah Qur'an karba Allah mu'min duka a gane ko abin da kai shi ka baje wannan kai amfani da shi insha Allah lahi lahi wannan kun ka misali na Zaid bin Abi da ko da wani Yahudi Zaid bin Abi da jika ne Muhammad ne jika na ne Muhammad yayi hawa ta rana ina shawagi ina tafiya cikin daji sai ga wani Yahudi ya san shi ta zuka tashi ina gidi ta ci ya ba rigan kirki ba abinci abinci ko abin sha ba takalmin kirki zuwa can da ya ga zai zo ka mallan kai zai zo abin ce ni ne
yajin kai to kakan kai wani magana to maganar nan na shako shi yanzu yace wani magana ne wannan wace yace ba a duniya sijirin wajen kafir wai duniya gidan sarka ne mumini ne aljanna kafuri ne shi shi haka nan ne mana ko ba gane wani ce haka nan ne yace to duniya kai zu wage gidan sarka wage menene wai cikin zima yanzu ya ce ba gane ba ne ina cikin sarka yanzu da Allah zai gwada maka zaurin kai ba yahudi ko kafuri a cikin wuta madawwami bai karewa kana cikin hallaka wuta ka san nan duniya kana cikin aljanna ne da Allah zai gwada maka zaurin cikin aljanna doje garin jari daban-daban da ka hanyar duniya na cin bola ne daga nan bawa Allah na shi tuba ta wani kuma ga nema kaga bayan Allah Allah na kura da wannan aya ne ya ce ma Allah ya ce muna mai Allah ya ce ya kone ku iman da Allah ya kuma da annabi Muhammad da kuma iman da Allah ba annabi ciki ba bai shiga ba a yau iman da annabi Muhammad ba Allah bai shiga ba gare daga da annabi Muhammad in kai da Allah Muhammad bai baka fikira annabin nan me ne yake yi ko mutum kana son shi la budda ka bi abin da yake suka ka labari da zaka yi mana da Allah Muhammad kana da hankali zaka ji Allah Muhammad nan wane ne shi me yake me kawo kaga bawon Allah ne mu'mini ne musulmin Allah ne bai kawo komai ba sai kalacin Allah shebin Allah kama idan ka yanzu kana son shi sai kawai ka aikata ko in Allah ya yi ya yi lazina amunu a yau bayan imani ka imani bai na fashi kawai addu'a ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama me Allah ya ce Allah ya ce ku ci daga tsada dan halali abin da Musa Allah mu akasuta abin da Allah bugana halal dai yiban ka ci abin shi mai kyau abin sha mai kyau wurin kwana mai kyau Allah ya ce ka ci ujara ne Allah ya maka can aya ba na gaya muna a gane ko wahala da kayan ado na Allah mun haramta zinatar Allah kayan ado na Allah ka sa riga mai kyau abinci mai kyau ka yi aure mai kyau ka gira mai kyau wai haramta a gane ko ka sai mota mai kyau kai dan babu wai haramta alci a na yi su ne saboda mu'minai nan duniya laifi kuma ko da musulkai sun tarayya da su lahira ba su da shi ba na su kenan to lahira suna je mana lahira ya fi duniya ma shi ne Allah ce yau ya kuma mune ku ci daga hadde halale ne da da abin da Allah halatta muku ya kuma Allah ce washkuru ku godiya saboda Allah gode mu Allah kaga gode Allah ka sarrafa neman da yake Allah ya baka cikin neman yardan Allah saboda Allah kenan neman da Allah ya baka duka lafiyanka ne arzikinka ne kai kawunka ne ka juya da shi sun samu yardan Allah ka gane ko hatta lafiyan ka gulma Allah kenan annabi Muhammad mun ga wani hadisi ajiya yana nafila cikin dare yana gode ma Allah yana gode ma Allah bayan ya ci ya yi sahur ya gode ma Allah na rashi tana kallo shi ta kuka ta ce ya ba su mai gida Allah ya ce abin da kai ya halarta ya gafarta ba wani wanda ka balle ba ba kai ba wanda za ka yi ma ya gafarta ya kai wanda kan haka wanzu Allah ya shirin ya ce ya Aisha tu ya gina Aisha afalin akuna abda shakura ba na ba wa bai gode ma Allah ba annabi kenan aiki shi duka na godiyar Allah ne na kai na gani Allah ya kiyaye mu Allah ke yi in dai Allah ke bauta mu wa ji Allah ku ci ku sha gode ma Allah in dai kuna bauta mu Allah amma na halali fa amma ka ta na haram ku Allah ke yi mu a gane ko wa ko buguwa wanda ke na samari akwai buguwa wanda ke ta mata akwai buguwa wanda yake na sarki akwai buguwa wanda yake na tajiri
akwai buguwa ne ke malami dalilin wannan wani almajiri ne malami shi yana jin wa'azi wani malami ina mutum giya haramu ne giya haramu ne in ka sha giya wala wala la tabani in ka ga giya ka halaka da kai sallah ba kalba da ya koma wurin shi wallahi wazi mai jari mai mai ana an bari ya haramta mai giya ce ai ai ne ai bugun nan daban-daban ba la giya kani ba gara giya ya sha sai haramu ne duk mumin ya sha giya wallahi sai haramu ne balle sigari ko ina fata ya bari in dai mumin ne misalla ne ya san bakin bai su bai su mutu shi a fata ya bari balle sigari amma ko wanda bugwa ne ke kai bugu ba san haramu ba ne shi ne yaro ya samu kuɗi ya samu dama ta rena mutane rena mutane to ya bugu wallahi ko ke bai ji to bugwa kenan yaro haka ta mata kama Allah ki aure ta kiya akwai ba hannunta to buguwa kenan Allah kiyaye mu akwai buguwa wanda yake da sarki ina gaya ba albajirin shi kai bugun sarki sarki mai iko yana hukunci ai kaza wanda yake kai ne na wurin su ko wanda yake mai da haji ka ci kace shi wanda yake da haji ka sage shi wanda yake za ka ya yi laifi a kashe shi ba shi ka sage shi wanda ya yi laifi wanda bai laifi shi ka ci kace shi wanda yake ya yi laifi ko shi ka sage shi to bugon sarki kenan yana hukunci dan daga dama ana tura gabi gaskiya bugon sarki Allah kiyaye mu akwai bugwa na tajiri Allah ya ba shi kuɗi bana shara ana shuwa ke ana kirbu hala muki ina kashi kuɗi ana sabon Allah kai ya sabon Allah eh wannan kashi kuɗi ho ana yi wani shi wani kashi wani kuɗi ya bugu bai ji shirar da abin ya ƙare ni na bi jiyan nan ya tafi Allah kiyaye mu akwai bugu wanda yake na malami da almajirisa bugu malami wanda ya bar Allah yana kuje ga dama ana bayar ilmuna ila wa ilmu la ya ilmi ne na magana ya kowa ilmi to bugwa ne malami Allah kiyaye mu kai da shi wanda kace kai malami kai a tajiri ka fi kowa ranar kowa fi ka wanda kace malami kace ka fi kowa ranar kowa fi ka Allah kiyaye mu ko ji bayan kullun wallahi anni muhammad man tawaba lillahi yarfa'u la wanda kace yake to saboda yake Allah kiyaye mu من الله يا سيدي وسع ولنكو نعم جزاك الله العظيم اي الله الله اشهد يا رب الله يشي بعدومو يا كرم من ايماني بابا شيك اللافيا لتوري من البركه بابا يا الله ايامنا الله ايامنا الله منا سورة وانا وجا رامس الله سامون داشي غافرس الله منا وانا كنت على الله سامون تشيسو Allah ya samu galihiri iya mu dike lahir Allah cikin sauran bishe su sauran iyayen mu Allah ya samu wani lafiya babban baban mu yau uwa shine malam Allah ya kara mishi lafiya Allah ya samu lafiya uku Allah kara Allah kara mu kauna da soyayya abinda Allah ya Allah kara Allah ba shi Allah ka babu Allah ya mana sura Allah ya mana sura Allah ya mana zabi Allah ya mana zabi ya fata salatul fatiha go Yeah.